wani hanya ne mafi sauki namijin goro guda biyu da za a nika shi ɗanyensa a nika? Daka shi ya kamata a yi ko blending? Yanzu akwai abin da zai iya blending ɗin guda biyu? Da wannan min babu tajruba a yau ma ku je ku gwada shi. Idan aka nika namijin goro guda biyu sai a kawo ruwan zafi tafasasshe sai a zuba. Idan aka sa shi a cikin ruwan zafi sai a kawo lemon tsami sai a sa, sai a kawo zuma cokali uku sai a sa. Bayan ya kai minti 10 ana so ka ɗauka ka sha gaba ɗaya, amma za ka haɗa gwargwadon yadda za ka iya sha. An fahimta? Da wannan wancan malami bakin fata ya ce shi ma duk ɗa namiji wanda yake fama da matsala na ɗaukewar sha'awa akan abin da ya shafi da'aful jinsi, ya ce shi ma ana samun sauki. Abin da ya sa muke fada da waɗannan bayanai da itatuwa waɗanda muka fi kusa da su ko na addini ko na tajruba, sabila da binciken da aka yi shine wannan maganin